welcome, assalamu alaikum, happy new year na yau ɗaukakin al'ummar Najeriya da na duniya murnar sabuwar shekara da fatan mun shiga a sa'a. Allah ya sa mu gama lafiya, alhairan da yake ciki sada mu da shi. Allah inda wani abun da ba alhairi ba Allah ka ize mu da shi. Na taya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso murnar sabuwar shekara da ɗaukakin yan kwankwasiya, kuma muna gaya mutane mun kwankwasawa ne, duk inda kwankwasa mu a siyasa bayi ne na Rabi Musa Kwankwasa a siyasa. Duk inda ya ga dama ya yi da mu, ko dama ko hagu ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa, kwankwasa muke yi. Muna nan umarninsa muke jira, ba mu da kanmu, mun mallaka masa kanmu. Dr. Rabi Musa Kwankwaso, duk inda ka ga dama ka ja mu ka kai mu, za mu bi kawai.